dukan girma na ma'aiki ne dan shi ne taragon tsira. Dukan girma na ma'aiki ne dan shi ne taragon tsira. Na shaida ba mai mini bayan kai, babu abin bauta sai kai, sarki mai tarin malakai da ya kage abin da ba zai faɗi ba. Shi yayi nawa saman kowa, mashir da rahamar kowa, mai kofa mai bullewa ɗaya ƙarshen kirge da bai zo ba. Lalle ka yi zarabani da shi ka haɗe wa dukan ƙarni, baka ganin kowa da gani sai ya rike san shi kake duba. Nan na tsaya da ƙafafuna, burina ka ji roƙona, gafarta min laifina dan wanda ka yi shi farin duba. Mun zali jara gamar bayi, wannan wanda ake koyi, mai manan saka abdayi da ka sashi gaban ka kake duba. Salati kai ka sani sarki, kake mishi kana kake ɗauki, dukkan abin da ka kaga ka fi su ne mishi ko wani bai so ba. Sa halin satidin tsira, sahabban nan marasa tsara, yau mun tashi a turbar su, a saka su ba zai zama aibi ba. Gaishe ki mai babban ɗaki, umma uwar 'ya'yan kirki, idan Allah ki kula ni na soki da soyayyar ki farin duba. Ashiya na da ta ƙaunar su, shewa Ahmadu Maulana Gausu, Malam Alkasim dube ni na yaban da ban kai in yau ba. Ranar Allah kai na nufo, banda kamar ka kace na tafo, kai aka ban sayyidul mursalim dan me ba zan maka bege ba. Salamu alaikum mai abuwa, shiryayye mai shiryawa, mai yatsu mai fidda ruwa, masanin Allah tun bai zo ba. Rubutun ruwa wa ya karanta ka, kafi gaban a rubuta ka, kai ka taho ka baje shirka ka kaɗai ta yi lahu farin duba. Kaf a an biya kai ne sarki, jarumi kuma sannan sadauki, kai ka kaɗai ta ilashi ya kuma ke gaishe ka uba babba. Gaisuwar maganta ta ban girma, mai kyauta mai alfarma, sha ayoyi sha sura wanda bai taɓa aikata sabo ba. Ma an zanna alaika ƙur'anan eli ta shaka, ko yayi bautar ko ya kiya Allah bai yo shi da wasa ba. Falawa rabbi in ji shi, subgati mai hasken goshi, duk halitta babu ya shi Allah ba zai yi kamar shi ba. Na wani ke ta faɗa kunji, mai lakabi sai butaji, shi ya isar wa damo da maciji, wa kaji mai ba shi ba. Haƙƙi nai na kan kowa, alfaharin larabawa, bawa mai amfanarwa, ya isar wa kowa bai kau ba. Zo mana ya ɗan uwana, duba halaccin manzona, me ya rage maka ka zauna da yabon wani samsam bai kai ba. Ya baka ji da gani nura, ci da sha ya fa aka masu tira, ya saka cikin addininsa da wani naka bai samu wannan ba. Ya sa aka maka gurin hutu, aljanna bayan ka mutu, ka je ka shige ta saboda kana sallah azumi baka aune ba. Ya kaunar sa a kirjinka, dan shi ne aka saita ka, ko dai duka manta ne da ka ɗau wani nasa da bai kai ba. Lisanullah mai ana laha, mai babban sura ɓaha, ran mahasharta yake baladinawa kaji ya isa ba shi ba. Nadija da ayi abul umma, mun zalire nan halima, wanda ya zama rahamar Allah tsiran duka da wanda bai zo ba. Ba wani ɗa mai imani har sai ya so mannani, shashiriya mai zamani wanda shi ya hana ba mu je wuta ba. An kyarai bai kyara ba, an cucai bai cutar ba, babu abin da ba ai mai ba, bai sa Allah ya hukunta ba. Wankekke sha baitoci wanda Allah ke mishi fadanci, baya ci sai in mun ci, guji mai kaunar mu farin duba. Ba a na masoyinsa ko Ahmad mai sunansa, kulabacin annabi Musa mai alfadari babban baba. Wa kaji ya isa bayan shi, wa kaji mai kyau bayan shi, mai al'ada ta murmushi, alhamdu alaika farin duba. Abdulkarim ne dube ni, ina kaunar ka kasaita ni, dan Allahu masoyi na ka kira mu Madina muna tuba, ɗaha muna tuba.